ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم karatun mu na al-lu'lu wal marjan na Sheikh Abdul Baqi yau zamu yi na hadisi mai rigima amma da ikon Allah in muka gama karatun kowa zai ji rigimar ta bar kanshi insha Allah babi na 69 babu ziyadatu duma'aninatu bi tazahiril adilla babun samun ƙarin nutsuwa a zuciya saboda dalilai da suka ƙara bayyana gare ka duk lokacin da dalilai suka ƙara bayyana gare ka kan wani abu kana iya ƙara samun nutsuwa a kan shi haka ne hadisi na 92 hadisi Abi Huraira radiyallahu an malici shine hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda anna rasulullahi qala Abi Huraira yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahim annabi ya ce mu muka fi cancanta da shakka game da annabi Ibrahim mu muka fi cancanta mu yi shakka akan annabi Ibrahim kun ji mu muka fi cancanta da shakka akan annabi Ibrahim wannan magana annabi ce idh qala a lokacin da annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhyi wa tumit kaifa tuhyi al-mauta lokacin da Allah madaukin sai lokacin da annabi Ibrahim yake cewa rabbi ya ubangiji arini nuna min kaifa tuhyi al-mauta yadda kake raya matattu qala Allah sai ya ce wa annabi Ibrahim awalam tu'min shin baka yi imani bane cewa ina da ƙarfi ina da buwaya da kudura da zan raya matattu qala bala annabi ce a'a ya Allah na yadda kana da iko da buwaya da kudura raya matattu walakin yatma'inna qalbi sai dai ya Allah nayi wannan tambayar ne dan in samu nutsuwa a zuciyata kenan da annabi Ibrahim bai da nutsuwa ne a zuciyar shi ne Allah zai raya matattu babu wannan nutsuwar kun kula da hadisin kun kula wa yarhamullahu lutan manzo Allah yace Allah ya ji kan annabi lut laqad kana ya'awi ila rukunin shadid haqiqa ya kasance yana mai karkata zuwa ga rukuni mai karfi walau labithtu fi sijni tula ma labitha yusufa manzo Allah yace da a ce ni ne na zauna a kurkuku shekara 10 irin yanda annabi Yusuf ya zauna a kurkuku kai annabi ce rajabtu da'i wallahi da wannan mai kiran a karan farko da yazo ya kira ni wallahi da na ansa kiransa kun gode yanzu kaman manzo Allah sallallahu yana nuna cewa annabi Ibrahim kamar annabi Ibrahim ya fi shi saboda in ma za a yi shakka ni zan yi ba Ibrahim ba in ma da a ce kamar annabi Yusuf ya fi shi inda a ce ni ne aka zo kirana annabi tun farko ma ni zan ansa ba ma sai na ce a ka koma fasalhu ma balin niswatil lati qadana yadi duk wannan aikin ba zan yi ta yi ba kawai fita zan yi kamar manzo Allah ya nuna haka ko to shi yasa zamu bi a hankali ku fahimci hadisin wannan hadisi ne ingantacci wasu daga cikin wanda suke kokarin barnata addini sai yana daga cikin hadisan da suke kokarin cewa ka duba a hankali mana a kwakwalwance ya manzon Allah zai faɗi wannan magana kun gane irin su ai akwai wanda zai ce a ka auna da hankali mana to ya mutun zai ya manzon Allah zai ce na hanu a haqqu bi shakki manzon Allah ya fi annabi Ibrahim daraja a wajen Allah amma ya manzon Allah zai ce ni na fi cancanta na yi shakka ba ma annabi Ibrahim ba kina manzon Allah da shakka imanin sa a'a wannan yasa suke rusa hadisin su ce bai inganta ba to amma bari mu ji takrijin sa wannan hadisin shi kadai yadda yake haka da wasu gabobin sa Bukhari ya rawaito shi a wajaje guda 6 waje na farko yana kitabu hadisul anbiya babu qauluhu ta'ala wa nabihum an dhayf Ibrahim cikin suratul hijr aya ta 51 da kuma faɗin annabi Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi yumit cikin suratul baqara ta 260 shine hadisi na rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta afwan Allah ka nuna mu ya ka kira matattu cikin suratul baqara ta 260 a Bukhari wannan hadisin dake wannan gaba wannan wajen shine hadisi na 3372 sannan Bukhari ya rawaito shi a waje na biyu yana kitabu hadithul anbiya nan ma babu qauluhu ta'ala babu faɗin Allah dake cewa cikin suratul nahl aya ta 54 zuwa 58 ولوطا إذ قال لقومي أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون رجالا شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه شين حديث na 375 akwai Bukhari ya tushe a waje na uku shi yana kitabu hadithul anbiya nan ma babu qauluhu ta'ala babu fadin Allah cikin suratu Yusuf aya ta 7 laqad kana fi Yusuf wa ikhwati ayatun lisailin shi hadisi na 3387 Bukhari ya rawaito shi a waje na 4 kitabut tafsir
babu qauluhu ta'ala suratul baqara ta 260 wa idh qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta shine hadisi na 4537 waje na biyar bukhari ta sha kitabut tafsir nan ma babu qauluhu ta'ala cikin suratul yusuf aya ta 50 zuwa 51 falamma ja'ahu rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qadana aydiyahunna shine hadisi na 4694 bukhari ya tosha kitabut ta'bir kitab na fassara mafarki babu ya ahli sujun babu mafarkin yan fursuna wal fasad da mabarnata wa shirki da kafirai kaga ai wanda yayi mafarkin ai arni shi sarkin to bukhari sai babi a wajen shine hadisi na 6992 imam muslim ya rawaito shi kitabul iman babu ziyaratu dumaniyatul bi zahir al adilla shine babun da shi abin nan lu'lu ya anan ibn majah ya rawaito shi yana cikin sahih muslim shine hadisi na 151 ibn majah ya rawaito shi kitabul fitan babu sabri alal bala'i babu kitabul fitan babun hakuri akan jarrabawa shine hadisi na 426 imam ahmad ya rawaito shi a cikin musnad juz'i na 2 shafi 326 ibn hibban ya rawaito shi a kitabut tarikh shine hadisi na 11208 imam ad-dahawi ya rawaito wannan hadisi a cikin mushkil al-asar babu bayani mushkil ma ruwi a rasulillah babun rigima na warware rigimar da aka rawaito daga manzo Allah game da wannan magana da manzo Allah ya cewa mu muka fi cancanta da shakka ba annabi Ibrahim ba a mushkil al-asar sannan imam al-bagawi a cikin sharhi sunna ya rawaito wannan hadisin babu raddil waswasa babin idan ka ji waswasiya ta suma kai tunkuɗe shi shine hadisi na 63 a sharhi sunna na imam al-bagawi al-baihaqi ya rawaito shi a cikin kitabul iman kitabul asma'i was sifat babu i'adatul khalqi babun Allah yana sake maimaita halitta bayan ta dagargaje a cikin da yake fassara suratul rum aya ta 27 huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu ahwanu alayhi ibn kasir ya tushe a cikin tafsirin sa juzu na farko shafin 459 haka ne imam al-qasimi a cikin masin ta'wil tafsirin sa juzu na farko shafin 241 hakan nan al-baihaqi hakan nan al-qurtubi hakan nan at-tabari gagashin wannan aya da Allah yake cewa rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min yanzu kaga wannan tafai da muka ambato ta yaya za a ce wannan hadisin wai bai inganta ba a watsar da shi saboda manzo Allah ya ce muka fitincinta da shakka akwai maganin bai inganta ba yanzu anan to bari mu ji abin da hadisin ke nufi gabar da manzo Allah yake cewa nahanu ahqqu bi shakki min Ibrahim manzo Allah da yake cewa mu muka fi cancanta da shakka akan Annabi Ibrahim ita ce gabar da take da rigimar ba Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 6 shafin 601 yake cewa malamai sun yi sabani wajen fassara me manzon Allah yake nufi da ni na fi cancanta mu muka fi cancanta da shakka akan Annabi Ibrahim suka ce wasu daga cikin malamai suka ce wa ala zahirihi suka ce a'a magana tana nan a zahirinta cewa annabi ya ce mu muka fi cancanta mu shakka ba Annabi Ibrahim ba amma sai malamai suka ce abinda manzon Allah yake nufi kana zalika qabla nubuwa kafin annabi ya zama annabi yake nufi ba a bayan na zama annabi ba kun gane kafin na zama annabi kafin in zama annabi mu muka fi cancanta mu shakka ai akan Annabi Ibrahim ai kafin manzo Allah ya zama annabi Ibrahim ya fi shi haka ne da haka manzo Allah zai yi shakka akan wani abu Annabi Ibrahim da yake annabi ba zai yi wannan shakkar ba wasu malamai suka ce wannan annabi yana magana ne kafin ya zama annabi magana ta farko magana ta biyu malamai suka ce yana na akan zahirin sa sai dai abin da annabi yake nufi shine sababin abin da shedan yake dan jefawa a zuciyarka na waswasi lam tastaqira wala tastadil al-iman at-thabit kowane mutum shedan yaka dan jefa masa wani abu na waswasi a zuciyarsa amma dai waswasin bai yin tasiri bai taba imaninka bai rana imaninka mun gano Hausar yanzu kowane mutum a rayuwarsa shi dai kan dan jefa masa wani abu ai wani lokaci sai ka ji wani abu zai ka ci to wai Allah ne yayi sama yayi ƙasa yayi kaza to shi Allah wai waye yi shi annabi ya faɗa mana cewa haka zai same ka ba annabi ce idan kaga wannan kai isti'aza ka tunkuɗe abin daga zuciyarka yanzu wannan waye jefa maka dan wannan waswasin a zuciyarka shedan ba to manzo Allah ya ce irin wannan waswasin da shedan yake jefawa a zuciyar mutum in har zai jefa a zuciyar mutum ba zai yi tasiri a zuciyar mutum ba to mu muka fi cancanta shedan ya jefa mana irin wannan tunanin ba Annabi Ibrahim ba ka gane kuma da mis Allah sa muna dacewa wannan shine magana da aka ce da Abdullahi dan Abbas har ma yake cewa arja ayatan fil Qur'an
yace aya da nafi fatanta aya mafi girman fata a cikin Qur'ani ita ce inda Allah yake cewa idh qala ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta yace wani ce aya mafi girman fata ma a cikin Qur'ani saboda me yasa dan Abbas ya faɗi haka yace idan har annabin Allah kamar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman shedan zai iya samun daman da zai dan jefa masa wani abu na waswasi akan wani abu da ya shafi Allah a cikin zuciyarsa duk da bai taba imani ba bai rauna imani ba bai girgiza imani ba to ai mu da ba annabawan Allah ba Khalilu ba Khalibadaden Allah ba idan ya jefa mana ai mu muka fi dacewa dama ya jefa mana ma yanzu waye a cikin mu anan baya samun wannan matsalar babu to sai dan Abbas yake cewa to ai mu yafi cancanta da wannan ba ma Annabi Ibrahim bai ce wannan ayar ina jin dadin ta a Qur'ani inji Abdullahi dan Abbas wannan magana ta dan Abbas ita ce maganar da kuma Adha ibn Abi Rabah ya karkatu zuwa gare ta kamar da Ibn Jurayj ya rawaito yake cewa sa'altu Adha na tambaya Adha game da wannan ayar fa qala sai ce dakhala qalbi Ibrahim ba'd ma yadkhulu qulubun nas fa qala zalik dan abin da yake dan fadowa zukatan mutane na kadan ji shi dan ya dan jefa maka wani abu na waswasi dan wani abu dan kokonto hakan nan amma ba zai tasiri ma imanin ka ba irin wannan abin da yake fadawa zukatan mu ne fa ya fada zuciyar Annabi Ibrahim kenan idan har annabawan Allah ba su kubuta daga wannan ba kai ma ka sani ba za ka kubuta ba dan sharrin shi dan ne allazi yuwaswisu fi sudurin nas yana sa waswas cikin zuciyar mutane at-Tabari ya roto daga Qatada yace abin da yasa Annabi Ibrahim yayi wannan maganar shi kuma at-Tabari Qatada yake cewa an ba mu labari cewa Annabi Ibrahim wata rana ya zo wucewa ne sai ga wata dabba ta mutu dabbobi masu fika sun taru akan ta sai ya ga naman ta suke kura ta janan zaki ya ja kafa an gane ai kirkece ta janan wannan zakin ya finciki kaza in ka kula yanzu wannan dabba da ta mutu wani bangaren tana cikin wannan zakin wani bangaren tana cikin wannan zakin wani bangaren tana cikin wannan damusar idan ma suka gama ci suka tafi tsuntsaye za su zo su caccaka su ci tafi ba to sai Annabi Ibrahim ya tambayi Allah ya Allah to yanzu wannan ita ce fassara da Qatada yayi ya Allah yanzu wannan dabbar da ta mutu cikin naman tana cikin dabbobi daban-daban ya Allah da yaya zaka hada ta har ka tashe ta shine rabbi arini kaifa tuhil mauta din Allah nuna min yadda zaka hada wannan abu daban-daban a cikin dabbobi daban-daban har ka raya ta shine yayin ba ku manta ba a gaba ma Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabal minhunna juz'an thumma duhunna yatinaka sa'ya wa alam anna Allah ala kulli shay'in qadir Allah ya ce yadda zaka gane haka ya Ibrahim ka dauki tsuntsaye daban-daban wasu suka ce ya dauki hasbiya da kurciya da tattabara da godu ya hada kaga ai sun yi kama aka ce ya fiye gashin ya cakuda gashin yayi gunduwa da naman kalitas ta yi guda dan wani girma kadan wani dan fanganta kadan haka suke sun yi kama da juna ba ya cakuda naman ya dauki wani kaso ya zuba a wancan bangaren ya dauki wani kaso ya zuba akan wancan dutsen ya dauki wani kaso ya zuba akan wancan dutsen sannan ya kira su zai ga naman wannan da naman nan sun hadu wancan naman yazo sun hadu wannan naman yazo sun hadu gashi zai tattare koma gefe guda ya hadi ya lullube tsuntsu guda sai ya tashi wannan ma haka zai yi wannan ma haka zai yi to sai Qatada ya ce irin wannan abin ya gani shi yasa ma Allah ya nuna masa practical a hannunsa dan ya ga yadda Allah yake hada naman da ya kacance ne daban-daban a wajaje daban-daban mun gane na abu sannan akwai magana Ibn Jurayj yake cewa labari da cikin cewa Annabi Ibrahim ya zo ya ga wani jaki ne ya mutu ya tarar da dabbobi masu fika suna cin shi da tsuntsaye sai Annabi Ibrahim ya mamaki yace laqad alimtu ku ji maganan nan Annabi Ibrahim sai yace ya Allah haƙiƙa na sani latajma'annaha Allah na san zaka iya hada wannan dabban na sani Allah zaka iya hadawa walakin sai dai rabbi arini Allah nuna min kaifa tuhyil mauta kun gane karatun ba gani ba Annabi Ibrahim ya zo ya samu jaki ya mutu dabbobi masu fika kaman ka ce kura da damusa da zaki suna cin shi tsuntsaye ma suna caka sai Annabi Ibrahim ya ce ya Allah na sani kana da iko da buwayar da zaka raya wannan dabbar amma ya Allah shi yasa ya ce rabbi arini kaifa na san zaka iya amma Allah yadda kake rayawar hanyar nake so in gani
kun gana sanin yanzu ba wai yana shakka akan wai hada bane a yadda Allah yake rayawan annabi na yake so ya gani sai sa manzo Allah ya ce laysal khabaru kal muayana manzo Allah ya ce abin da aka baka labari ai ba kaman ka ga da idan ka ba yana so ya ga irin process da Allah ke bi wajen raya matattu ne magana ta uku at-Tabari ne yace daga Imam Suddi cewa lokacin da Allah ya rike annabi Ibrahim khalilan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila ista'azanahu malakul maut sai mala'ikan mutuwa yazo ya gaya wa annabi Ibrahim cewa Allah ya rike ka daga yanzu a matsayin badadai sai annabi Ibrahim ya ce malakul maut dan Allah ka roƙan min Allah tunda kai ne mala'ikan mutuwa ina so in ga yadda Allah madaukin sarki yake raya matacci ina so in gani to shine sai yace kuma sannan ina so in ga yadda Allah yake karɓar rayukan muminai da yadda Allah yake karɓar rayukan kafirai ina so in gani sannan in ga yadda Allah yake hada jiki da jiki sashi da sashi ya hada ya zama mutum ya dawo cikin rayuwarsa an gane sai yake cewa faqama Ibrahim yad'u rabbahu mala'ikan mutuwa sai ya ce to ya Ibrahim ai kai badadayin Allah ne tunda kai badadayin Allah ne ka roki Allah man ai da abin da ka roki Allah zai maka Annabi Ibrahim sai ya tashi ya fara roƙon ubangijinsa yace rabbi arini kaifa tuhil mauta yace Allah ka nuna min yadda kake raye matattu hatta alamu anni khaliluka Allah idan har ka nuna min na gani Allah zan yadda 100% zan gane cewa tabbas Allah ni badadayinka ne dan a baya ba a taɓa samun wadda ka nuna masa haka ba kuma a gaba ma zai yi wuya a samu da zaka nuna masa haka tunda ni ne badadayinka ya Allah nuna min yadda kake yi wani abu da ba wanda ya taba gani kaga kenan ba wanda ya dace ya gani sai badadayin Allah sai yake so ya gani tunda shi badadayin Allah ne wannan magana aka rawaito daga Jubair shima akwai wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas yace la a'lamu annaka ahbabta ajabta du'ai yace Allah idan ka nuna min yadda kake raya matacci Allah zan gane da ganin cewa Allah ka karba addu'ata Talha da Ibn Abbas yake cewa la a'lamu annaka tujibani idza da'autuk Allah idan ka nuna min yadda kake raya matacce ya Allah daga nan zan gane cewa idan na roƙe ka Allah kai tsaye zaka an samu na kai matsayin badadai na kai matsayin alhulla ya Allah saboda badadai ba a mai da addu'arsa Imam Dawudi yake cewa Ibrahim ya nemi haka ne litazhaba anhu shiddatul khawf ya nemi ya ga yadda ake raya matacce ne yadda ake daukar rai mutum ya dagargaje a raya shi ya dawo rayuwa saboda annabi Ibrahim tsoron da yake wa mutuwa da tashi ya zama ya ba zuciyarsa magana sannan ya zuwa yanan baya tsoron mutuwa babu ba amma duk wanda ya riga ya mutu to ya daina jin tsoron saboda ya riga ya ganta mana yanzu kaga ka kula idan mutum bai taba shiga police station ba daga police ya kama shi ya kuma zaga ya fara hawaye yana ta majina dan Allah kar kulle ni dan Allah kar kulle ni idan aka kulle shi asili ba zai iya bacci ba haka zai kwana a tsorace ba hankalin shi a tashe amma idan aka kai shi na biyu na uku yawwa ko tsoro ba zai na ji ba to annabi Ibrahim yana so ya ga yadda ake raya matacce ne saboda tsoron da yake zuciyarsa ya zama ga mutuwa ya zama ya bar zuciyarsa wannan shine magana Imam Dawidi Allah ya sa mun gane magana ta hudda malamai suka ce sababin abin da ya kawo haka inji malaman tafsiri sababin haka shine An-Namrus kusa shine arnan da suka yi gwagwagwa da annabi Ibrahim ai lokacin da ya ce annabi Ibrahim ma rabbuka kai waye ubangijinka ya Ibrahim waye ubangijinka haka Namrus ya tambaye shi ba annabi Ibrahim me yace rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit annabi Ibrahim ce waye ubangiji na shine wanda yake rayawa yake kashewa anan zaka gane annabi Ibrahim ya yadda cewa Allah na rayawa Allah yana kashewa kenan tambayar da yake ba yana tambaya akan Allah yana da ikon rayawa kuma kashewa a'a yana so ya ga yadda Allah yake rayawa ne bayan sun gama wannan case din da Namrus fabuital ladhi kafar ba bayan sun gama wannan case din annabi Ibrahim sai ya dawo ya ce fa amma kuma fa na kada arnan nan na ce masa ubangiji na ke kashewa ke rayawa ya kira mutane guda biyu ya kashe wannan ya bar wannan ya ce ai to gashi na raya wannan na kashe wannan to shikenan ubangiji na shi yake kawo rana daga gabas ka kawo ta daga yamma annabi Ibrahim bayan ya dawo gida sai ya ce amma fa ni ma na faɗi wani abin da ya kamata in gani fa
kun gane sanan mutuwa kan ai kowa yana ganin yadda ake mutuwa to amma rayawan ai ya kamata ni ma yadda nake ganin ana mutuwar a gabana ta faru to ai ya kamata ilimi na ya karu in ga yadda ake rayawan sai ce ya Allah nuna min yadda kake raya matacci la ilaha illallah ba ku gane ba yawwa magana ta biyar wasu suka ce al-muradu aqdirni ala ihya'il mauta fata'addab fi su'ali annabi ibrahim yana so ya ce ya Allah ka bani iko da hannuna in raya mutum in ga ya rayu da hannuna in ga na raya shi ya rayu amma sai ladabi wajen roƙon annabi ibrahim so ya ce ya Allah a hannuna ka bani iko in ga a hannuna na raya abu bayan ya mutu amma sai ladabi wajen addu'a sai yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta yana so ya ce ya Allah a hannuna ka sa mu in raya matacce in gani ne da hannuna nake so raya an gane shi yasa ma dan Allah ya nuna masa Allah ya gane me yake nufi sai ya ce to fahus da hannunka din ka ɗibi arba'atan min at-tayr tsuntsaye guda 4 fasurhunna ilaika ka yanka su gunduwa a gabanka an gane wasan nayi kage yanzu a hannunsa abin processing a hannunsa ma zai faru gaba daya Allah ya gane me yake nufi Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya sahih Muslim juzi na farko shafi 423 yake cewa ma'anahu anna shakka mustahilin fi haqqi Ibrahim yace mu gani shakka da manzo Allah yace nana haqqu bi shakki min Ibrahim muka fi cancanta mi shakka ba Ibrahim ba ya Imam An-Nawawi yace to ai shakka game da Annabi Ibrahim ma wani abu ne korarre ai ba zai taba yiwa ka fara ta Annabi Ibrahim zai yi shakka ba fa inna shakku fi ihya'il mauta law kana musaddiqan ila al-anbiya'i la kuntu ana haqqu bihi min Ibrahim manzo Allah abin da yake nufi shine shakka wani abu ne korarre akan Annabi Ibrahim sai manzo Allah ya ce in a ce da zai yi Annabi Ibrahim yayi shakka to da ni ma zan yi shakka amma yadda kun san ni ba zan yi shakka ba to haka Annabi Ibrahim ma ba zai yi shakka ba shine ma'anar hadisin fa shikenan kamar yanzu misali ai mu ma muna yau da gobe danka sai ga yazo yana abokin ka rashin kunya danka ne sai ya samu abokinka sai yake masa rashin kunya yace wani zaka yi zagin wani kana so kuma zaka yi zagin wani zagi ni kawai zagi ni yanzu me kake nufi kenan yadda ba zai iya zagin ka ba bai kamata ya zagi wannan ba ma kenan to shine abin da Imam Nawawi yace manzo Allah fa haka yake nufi yadda Annabi Ibrahim yadda kun san ni a matsayin annabin Allah badadayin Allah ba zan yi shakka ba shakka bata kamace ni ba to haka Annabi Ibrahim ma ba zai yi shakka ba shine ma'anar hadisi na nanu haqu bi shakki min Ibrahim kenan in Annabi na nufi in har Annabi Ibrahim zai yi shakka to ni ma kuna nufin ni ma kenan zan yi shakka in kun yadda ni ba zan yi shakka ba to Ibrahim ma ba zai yi shakka ba shine ma'anar hadisin har ma Nawawi yake cewa ya za ya ce badadayin Allah yayi irin wannan abin mutumin da har ya kai matakin al-hulla bayan fa annabi ba shi ya wuce ma har ya je matakin al-hulla su biyu ne kadai badadayin Allah daga shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kai ne badadai yadda kuka san mutumin da annabi haka ma bai kai matakin badadai ba zai yi wannan ba to ya har ga badadayin Allah zai yi wannan sannan lokacin wasu malamai suka ce kaman littafin at-tahrir yace da daga cikin malamai sun ce wani abu ne ya faru an samu sababin nuzul ne lokacin da Allah ya saukar da awalam tu'min qala ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta annabi ya ce Allah nuna min yadda kake raya matattu qala awalam tu'min sai Allah ya ce ya ibrahim baka imani ba shikenan sai wasu cikin mutanen garin Madina suka fara yawa suna ce annabi Ibrahim ma ka duba har yana shakka game da al'amarin Allah har yana cewa wai Allah ya nuna masa ma yadda Allah ya kira ya matattu gashi har Allah ya tambaye shi wai baka ma imani bane yana da shakka game da Allah labari sai zo kunnan manzon Allah ya ce annabi Ibrahim yana bi shakka manzon Allah sai ce kai ku saurara in har annabi Ibrahim zai yi shakka to mu ka fi cancanta da shakka ba shakka yayi ba in har ni kun san ba zan yi shakka ba to Ibrahim ma ba zai yi shakka ba Allah ya sa mun gani a wasu daga cikin malamai suka ce kaman Imam Az-Zamakhshari a cikin littafin tafsirinsa Al-Kashaf juzi na farko shafi 288 yace falaysa an shakki wal iyaz billah fi qudratillahi alal ihya'i ba fa annabi Ibrahim Allah ya tsare annabi Ibrahim
ba fa Annabi Ibrahim na shakka game da kudirar Allah cewa Allah zai iya raya matattu bane walakinnahu su'alun an kayfiyatil ihya'i Zamakshari yake cewa Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ne ya Allah ya ka kiraya matattu ba wai Allah zaka iya raya matattu bane an gane ya ne ma wala yastadu fil iman al ihadatu bi suratiha yace kuma mun sani a cikin sharadin imani bai daga cikin sharadin imani a ce imaninka ya kai matakin da har zaka san yaya ake raya matattu yanzu anan waye sai da ake raya matacci babu fa innama hiya talabu ilmu ma la yatawaqqafu al iman ala ilmihi yace Annabi Ibrahim ya nemi ilimin sanin abinda ilimi ba zai nuna wa mutum ba sai idan ya ga da idansa yanzu Allah ya ce maka zai raya matattu ranar kiyama ko yanzu wannan Allah ya ga maka kaji amma ka yarda da shi a haka idan ka gani da ido ka tashi daga ilmul yaqin ila ainul yaqin ka tashi daga ilimi na sanin abu a kwakwalwarka zuwa yanzu ka gan shi ma da idonka mun gane wadul alalika urudus su'al bi sigati kaifa Zamakshari yake cewa abin da zai tabbatar maka wannan shine lokacin da zai tambayan ai cewa yayi kaifa yaya ka kiraya matattu kina yana so ya ga hanyar yadda Allah ya kiraya wanne wa mawdu'a su'al anil hal Zamakshari yake cewa kuma irin wannan tazo da kaifa yana tambayin yanayi ne ba yana tambaya na Allah zai yi ko ba zai yi ba zaka iya ko ba zaka ba wannan ba yanayin yake tambaya wa qad qada rasul dabir hadal waham Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke wannan hukunci inda yake cewa nanu haqqu bi shakki min Ibrahim ai na halu lam shakku Zamakshari yake cewa abinda manzo Allah ya faɗa shine mu ba ma shakka game da Allah zai iya raya matacce ko ba zai iya raya ba ma shakka in dai mu ba ma shakka to Annabi Ibrahim shi ya fi cancanta ma bai kamata ya shakka ba Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamil Qur'an juz'i na 3 shafi 260 yace wa amma shakku fa huwa tawqifun baina amrayn yace shakka shine zama ka tsaya tsakanin abu guda biyu ga tabbatar da guda ɗaya ba haka bane yanzu nace ina da shakka game da wannan waye ne yazo ranan ni kai ne ka zo ko kai ne yanzu me nake yi shakka ba amma yanzu na san Mali Nusri an ce ai Mali Nusri ne ka zo ai shekaran jiya ko an Alhaji Madu ne ce ai da ka zo shekaran jiya amma idan a ce yanzu kai ne ka zo ko kai ne ka zo ne waye zo ya karɓi kuɗin ni kai ne ko kai ne yanzu anan me nake yi to Qurtubi yake cewa shakka tana tasowa ne tsakanin abu guda biyu da aka gagara tabbatar da guda ɗaya yace to kuma a samu wannan abin na kokonto tsakanin abu guda biyu a gagara tabbatar da guda ɗaya yace wani abu ne korarre daga badadayin Allah game da raya matattu yace amma abinda Annabi Ibrahim yake nema shine Allah ya gaya masa cewa shi yake rayawa shi yake kashewa idan ya kashe zai sake rayawa shi yasa ya nemi ya gani da idansa dan ya samu ilimi na ainul yaqin daga ilmul yaqin yanzu lokacin da Allah ya ce rabbiyal ladhi lokacin da yake ga wa Namrus rabbiyal ladhi yuhyi ubangiji na yake kashewa yake rayawa in ya kashe ya raya in ya raya ya kashe to ubangiji ne yake yin wannan kage yanzu Annabi Ibrahim yana da ilimin Allah ne yake rayawa haka ne ilimi yanzu yake da shi amma bai taba gani ba to sai yake so ya samu ci gaba daga ilimin abu zuwa gani da ido shi sa manzo Allah ya ce laysa al-khabaru kal muayana yace kuma Qurtubi yake cewa shakka wani abu ne da ya kamata ya zama ya nisanci annabawan Allah ma musamman ma shakka abin da ya shafi aikin Allah saboda wani abu ne ai laifi ne babba yanzu duk lokacin da kai shakka game da Allah zai iya yin abu ko ba zai iya ba Allah ya gaya maka zai yi abu sai kake shakka akan Allah zai yi kake shakka a wannan kafirci ne ai ko Yesu ai kuma wannan abin da laifi ne babba har ma ya kai mutum ga kafirci wani abu ne korarre ga annabawan Allah da haka abin da Annabi Ibrahim yake nufi ba yana nufin Allah zai iya rayawa ko ba zai amma yana so ya samu kariya yana so ya samu ilimi ne na gani da ido har ma yake cewa Allah madaukin sarki da kansa ya tabbatar mana cewa abin da shedan yake sawa a zuciyar mutum na kokonto na waswasi da zai zama sabo Allah ya kare annabawa daga wannan Allah ya kare annabawa duk wani abu na kokonto da waswasi da shedan zai sama a zuciyarka da har zai kai ka zuwa ga sabon Allah game da abin da ya shafi Allah annabawa Allah ya tsare su da wannan cikin suratul hijr aya ta 42 inna ibadi laysa laka alaihim sultan Allah ya ce bayina na kwarai shedan ba ka da iko a kansu
idan aka ce bayan Allah na ƙwarai shedan bai da iko a kansu ne ya ja musu shakka ko waswasi game da imanin su dan Allah a bayan Allah na ƙwarai waye a su waye a sama to kina annabawa ne kamar da zan shedan bai da iko a kansu ne ya samu shakka kina Ibrahim ba shakka yake ba ilimi yake so ya samu daga ilimin da ya ji daga bakin Allah zuwa ya gani ya ake da idansa har ma Qurtubi yake cewa abin da yake so ya gani shine a jikin dan adam akwai abubuwa manya-manya guda uku haka ne manya-manya abubuwa guda uku suke dan adam jijiyoyinsa kasusuwansa namansa to yanzu kaga lokacin da aka saka a rami ka da gargaji ka zama ƙasa ina jijiyoyin suke ina kasusuwan ina naman yanzu da aka binne mutum shekara 10 a wannan makabartan kaje ka tona wajen kana ganin naman sa da kashin sa da jijiyarsa to Annabi Ibrahim sai yake so ya ga wayannan wayarin na jijiyoyi da Allah ya mana a jiki wayarin na nerves jijiyoyin da Allah ya mana a kai ma jijiyoyi nawa anatomies akai jijiya nawa ba sun kai kusan 700 ba jijiya akai kadai kusan 700 wayannan jijiyoyin ta yaya Allah zai zo ya sarkaka su ai wayarin din su zo na hannu su zo na baya su zo na gabobi su zo na ina ya zo yaya wayannan jijiyoyin za ai wayarin din su ya za a hada kashi da kashi a sa jijiyoyin a ciki ya nama zai zo ya lullube dan Allah dan Annabi ko kai yanzu ba kana so ga wannan ba ko wai ba ya so ya gani anan a ce za a gaban mu gashi Allah ya nuna mana mutum ne ya mutu ya zama ƙasa kawai sai Allah madaukin sarki kaga jijiya ta tashi ta zama jijiya an gama hada jijiyoyi kawai sai kashi ya zo kaman aukan ladhi marra ala qaryatin dinnan kaga Allah yana masa a gaban sa ai wanzur ilahi marika wa naj'alaka ayatan linnas wanzur al-izami kaifa nushizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir Allah yana masa a gaban sa dan ya gani da idonsa to da haka Annabi Ibrahim shi ma yana so ya ga yadda yanzu ta yaya za a fixing jijiyoyin nan yaya za a hada kasusuwan nan ya za a hada naman nan ya za a yi kaza da haka wani ilimi da in ka zauna kana sai kana tana ina ma a ce da zan gani to wannan Annabi Ibrahim yake so shi ma ya gani shi yasa yace rabbi arini kaifa aya nuna Allah nuna min yadda ka kira ya matattu mana ya Allah jijiya da kashi da nama da tsoka wannan shine kuma abin da Shaukani ma ya zaba a cikin Fathul Qadir jizi na farko shafi na 384 Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil jizi na farko shafi 240 yake cewa innama sa'altu Qasimi yake cewa Annabi Ibrahim ya roki Allah ne fali azdadu basiratin wa sukuni qalbin bi ru'yatil ihya'i fawqa sukunihi bil wahyi fa inna tazahil al adilla askan lil qulubi wa azil basirati wal yaqini Annabi Ibrahim ya roki Allah ne saboda ya ƙara ilimi akan yadda Allah ya kira matattu yanzu ka dauki magana da Qasimi sai ka ce kenan Annabi Ibrahim ya yadda Allah yana raya matattu 100% wannan mun faɗa babu shakka kuma ya amince 100% amma yana so ya ƙara samun ilimi ne akan yadda Allah yake ƙarawa sannan kuma yana so ya sake samun nutsuwa game da wannan wahayin da Allah ya masa yana raya matattu ya sake samun nutsuwa da wasu dalilai na zahiri ko da sun sake wani aran gama da wani arnan kamar namuruzu to yana da wasu bayanai da ƙara challenging ɗinsa da shi yanzu misali ɗazu namuruz da Annabi Ibrahim ya ce masa rabbiyal ladhi yuhyi namuruz ba ya kama mutane guda biyu ba ya kashe ɗaya ya raya ɗaya yanzu kaga idan Annabi Ibrahim ya ga yadda Allah yake raya matattu sai ya ce to tunda ka kashe wannan din babu damuwa bari mu bassa idan Annabi Ibrahim ya riga ya samu ilimin yadda Allah yake hada mutum bayan ya mutu sai ya ce to mu bar shi nan da shekara 2 ya dagargaje ya zama ƙasa ya zama babu shi amma a inda aka binne shi ya zama ai makin din wajen to ina so ka tada shi ya koma mutum kuma yadda ubangiji na yayi ya hada kasusuwa da jijiyoyi da nama ya koma mutum kai ma in Allah ne ina so kai irin yadda Allah na yayi na gani sai in yadda kai ma abun bauta ne namurja isa to yanzu idan Annabi Ibrahim bai ga yadda Allah yake yi ba to ta yaya idan namurja wani dorido duk da ma dai annabi ne ya san bai sai masa dabara ba kaga abin da Allah yake namurz bai isa yi ba wannan Annabi Ibrahim yake so ya gani Al-Dahawi a cikin bayanin mushkil al-asar yake cewa qad ruwiya Ibrahim min ayatillah qarra Ibrahim
kai wannan magana ta fi kowace daɗi shi sa na kawo ta a ƙarshe ma Tahawi yake cewa qad ra'a Ibrahim min ayati llahi fi nafsihi Annabi Ibrahim game da ayoyin Allah ya ga wasu abubuwa a karan kansa wallahi wadda wani a gaba da shi bai taba gani ba a bayan shi ba wanda ya taba gani shine me jefa shi a cikin wuta akwai annabi da aka taba jefa shi a cikin wuta kafin sa akwai bayan shi akwai ashabul hud ai ba annaba bane Annabi Ibrahim ya ga wani abu wadda shi kadai ya taba gani amma kuma a cikin wutar sai Allah ya nuna masa wani ikon sa na kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim sai a take muka ce yake wuta kina ci rangaranga ki zamanto mai aminci da kuma mai salama ga Annabi Ibrahim da aka bai taba ganin masifa irin wannan ba amma gashi Allah ya fitar da shi Annabi Ibrahim kaga duk wasu rukunnan mutuwa ya gani a cikin wannan wutar ko ba haka bane amma ya mutu ko bai mutu ba bai mutu ba wa ya kare shi daga mutuwa ya kare shi daga wuta kenan ko kai ne ka samu kanka a wannan wajen zaka ci ikon Allah yanzu da Allah ya kare ni a wannan cikin wutan nan kenan fa Allah yana da ikon fa idan ma mutuwa ne fa ya sake tada ni kun yarda yadda ya kare ni daga wannan wutar bata kashe ni ba kenan abu ne mai sauki a wajen Allah kuma idan mutum ya mutu ya ƙara raya shi tunda gashi ya hana ka mutuwa a abin da duk wasu rukunan mutuwa sun cika ya kamata ka mutu amma baka mutu ba kenan Allah bayan ka mutu ma zai iya raya ka Annabi Ibrahim ya ga wannan ilimin da idansa to sai yake so ya ga yadda Allah ya kare shi anan daga mutuwa bai mutu ba to yana so ya gani kuma inda a ci ya mutu din in Allah ya so a cikin wutar zai iya mutuwan kuma a cikin wutan Allah ya sake raya shi ya tashi Allah ba zai iya ba sai yake kwatanta haka sai yake so to kuma ya gani da idansa yasa yace lam yakun ala shakkin Bahawi yake cewa Annabi Ibrahim bai yi shakka ba walakin min talaba ijabati Allah ta'ala fi mas'alati iyahu dhalika yatma'anna qalbahu wa ya'lam bidhalika uluwi manzilati anhu Annabi Ibrahim ya roki Allah ya nuna masa yadda yake raya matattu ne saboda kawai ya samu daraja mai girma a wajen Allah ya gane cewa duk cikin annabawan Allah a wannan annabawan da suka gabace shi kafin zuwan manzo Allah ba wanda yake da daraja da kima da ƙololuwan mataki sama da nashi saboda har gashi ya roki Allah ya nuna masa yadda yake raya matattu Allah ya nuna masa da haka yana so ya gane matsayinsa da darajarsa da matsayin da Allah ya bashi ne na wannan alkulla din shi yasa ya roki Allah dan ya zama ya tabbatar da matsayinsa a wajen Allah ya kai ya roki Allah abinda a lahira ake shi an nuna masa tun a duniya ma ya za ina kira ya matattu a lahira to shi yana so ya zama a duniya ma ya gani saboda ya gane matsayinsa wajen Allah za mu tattauna akan sati mai zuwa akan kesin Annabi Lut na cewa me yasa manzo Allah yake cewa yana da wani rukuni yana da wani garkuwa mai ƙarfi lawawi la rukuni shadda kun faɗin Annabi Yusuf inda ni ne aka zo aka kira ni manzo Allah ya ce da tun yaushe na an samu kiran za mu ji shi ma bayanai akan su insha Allah ta'ala Allah ya sa mun dace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah